alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mai albarka Digital World Tech and Crypto, wanda wannan channel din insha Allah za mu dinga kawo muku abubuwan da suka shafi harkan blockchain technology, cryptocurrency da kuma online marketing. Za mu dinga kawo muku abin da ya shafi harkan cryptocurrencies. What are cryptocurrencies? Za mu dinga bayani menene cryptocurrency, sannan kuma za mu dinga kawo muku abubuwan da ya shafi blockchain technology da kuma abin da ya shafi harkan samun kuɗi online, digital marketing. Insha Allah a wannan channel din za mu dinga kawo muku wannan abubuwan, saboda haka muna fata za ku yi mana subscribe, kuma za ku yi liking din bidiyo, kuma za ku sharing, kuma za ku comment idan wannan bidiyon da kuke so za mu dinga kawo muku ya burge ku, kuna son irin shi, sai ku mana comment, ku nuna mana appreciation ɗinku, kuma ku mana liking, ku mana subscribing. Insha Allah za mu fara bidiyoyinmu akan blockchain technology mai bayani, sannan za mu zo mu koya tutorials yadda harkokin blockchain technology yake, yadda ake buɗe wallet, yadda ake sayar da cryptocurrency, ake trading ɗin shi, yadda ake siya a siyar da wasu 'yan dabaru da ake yi a harkan cryptocurrency da kuma abubuwan da suka shafi harkan online, wanda insha Allah a wannan channel din za mu dinga kawo muku mai albarka. Muna fata dai za ku muna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ku zaɓi all, sannan kuma insha Allah a wannan channel din za mu dinga yin abin da ya shafi orientation. Muna ba ku ilimi akan abin da ya shafi harkan cryptocurrency technology, saboda harkan cryptocurrency is here to stay. Harkan cryptocurrency an fara shi tun 2009, wanda ya kirkiri cryptocurrency na farko shi ne yake cewa bitcoin, wanda ya kirkire shi Satoshi Nakamoto, dan kasan Japan, shi ya fara kirkiran wannan kudin. Lokacin an kirkire shi guda 1250 za ka same shi a 170 wanda za ka iya yadda ita, za ka iya ba da kyautanta. To yau ga shi kowace guda ɗaya na wannan bitcoin ɗin shekara 10 ko shekara 11, to yanzu ga yanan kowace ta kai kusan a kasuwar jiya ta kai miliyan 17, wanda satin da ya wuce last week har ta kai miliyan 20. To kamar kana da miliyan 20 su 1,250 ne da ka siya a wancan lokacin. To duk da haka, tunda wancan lokaci ya ƙure mana ba mu sani ba ne, amma wannan karan tunda mun sani, mun ce za mu wayar da kan 'yan uwa. Insha Allah duk wani abin da ya fito na karuwa za mu gaya musu, musamman cryptocurrencies ɗin da ake yin airdrop ɗinsu da kuma wanda ake siye lokacin ana pre-sale ɗinsu, ma'ana ana sayarwa a farashin sari, da kuma wanda za ka iya trading ɗinsu, za ka dinga siya in sun tashi ka dinga sayarwa kana cin ribar ka. Da insha Allah za mu dinga fito muku da wannan hanyoyin, wanda insha Allah a wannan channel ɗin za mu dinga kawo irin wannan abubuwan insha Allah. Muna fata za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma na subscribe, ku dinga mana liking da kuma comment. Akwai mai tambaya ko wani abin da bai gane ba, za ku iya yi mana shi. Musamman harkan cryptocurrency za mu ba da ƙarfi, saboda akwai wani cryptocurrency da ake ce mai Ethereum. Last week 2020 a February ana ce da shi 40,000, yanzu kuma currently ya kai kusan 600,000, ya kai 600,000, kuma a yanzu ma da nuba kasuwa ya kai 500,000 da wani abu. Haka da ka siya guda ɗaya a lokacin 40,000, yanzu in za ka sai da shi ka samu kusan 500. to haka lamarin cryptocurrency suke. To musamman ma yanzu akwai coins masu arha irin su CMDX, wanda sun kusa shiga market cap kuma za su ba da mamaki. Saboda haka muna ƙara yan uwa bayani da su zo su mallaki wannan cryptocurrencies din, wanda su ne future transaction. Saboda haka kuma mutum ya zo ya joining train kafin train ya wuce shi, a shiga da shi, a tafi da shi, a tsira tare, a gudu tare. Wannan da insha Allah tunda mun ga abin amfani ne, ya kamata mu zo mu gaya ma yan uwa. Kuma musamman ma abin da ya ƙara shajja'a ni in ga nayi wannan abin, saboda na ga bai saba ma addini ba. Akwai malamai da yawa da suke magana akan harkan cryptocurrencies ɗin nan halal ne. Akwai irin su Sheikh Muhammad Al-Gazawi, akwai kuma Al-Gazi, akwai irin su kuma Sheikh Mufti Meng,
ga irin su malam Lawal Triumph da dai sauran malamai dai haka da sun yi maganan halaccin shi wannan abin. Za ka iya siyan shi a naira 1 ko trillion 1 riba ka ne za ka kwashe. To haka cryptocurrencies idan muka yi haƙuri muka bi shi, sai dai shi yana son abin mutum mai haƙuri ne. Mutum zai haƙuri da shi to zai amfana da shi. Kuma ana siyan cryptocurrencies da kuɗin da ba kana sana'a da shi bane ko kana juyawa ko za ka yi wani hidiman da shi. To saboda haka ka siya abu kaɗan ka ba shi shekaru, nan gaba ya zo ya canza ma rayuwanka gaba ki ɗaya, kawo ma dramatic change. To shi yasa muka ga ya kamata mu zo mai motivation ɗin yan uwa da su zo su yi shiga wannan harkar, musamman ma wanda ake iya drop ɗinsu ba siya za ka yi, duk za mu fito da su, da wanda ma ake siya ana pre-sale ɗinsu, wadda an yi na smart key wanda suka siya a pre-sale sun ninka kuɗinsu so biyu ma wasu. To ka gani, a ga wannan abin karuwa ne wanda ya kamata a ce mun shiga yadda mun muke fama da talaucin nan da rashin aikin yi. To muna fata za ku danna mai alamar subscribe sai kun ji mu.